marubuta da masu da suka rubutu, akwai wani dan Saudiya Ibrahim Sakran ya rubutu akan ta'wilut turath, at-ta'wil al-hadathi lit-turath, wato tawilin modernist yadda suke yin tawilin turath. An ce turath ana nufin littafai na musulunci waɗanda aka rubuta addinin musulunci a cikinsu, daga ƙur'ani da tafsirinsa da hadithan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. waɗannan da daɗaɗɗun littafai dai su suke ce ma turath, shine kamar legacy na al'umma. yawwa to dama yana daga cikin language ɗin da su 'yan bokon zamani suke amfani da shi, idan ba maimakon su ce ya kamata a yi bincike ko a soki ko a yi tankaɗe da rairaya a cikin ƙur'ani da hadithi, wanda wannan lafazin kun ga yana da girma ba za a iya karɓarsa ba, to sai suka haɗa sai su kira shi turath. ai turath ne, duka legacy ne da al'umma da aka bar mana a wannan al'ummar. to kuma yana daga cikin haƙƙin 'yan kowane zamani su bibi abin da aka bar musu na legacy na rubuce-rubucen tarihinsu, su gyara abin da za su gyara don ya dace da zamani. to daga ƙarƙashin wannan ne a ciki har shi Sakran, shi ma kamar da ya gaya ɗan Saudiya ne da, shi ma liberalist ne, ya zo kuma ya tuba ya koma sosai fahimta ta addini, duk da dai da kuma matsaloli da yake da su ta wasu wurare ɗin. A cikin abin da ya ambata dangane da wannan yana cewa Ahmad Amin shine mutum na biyu wanda ittisalinsa da mustashriqun ya fito kuru-kuru a cikin rubuce-rubucensa, kuma ya tallan abin duk da suka faɗa, ya ɗauko shi kacokam ya zo, amma kuma ya zo da wani lafazi mai daɗi mai sauƙin karatu, jazzab, wanda ba za ka iya ganewa ba saboda abin da ya lullube shi na lafuzza masu daɗi, amma kuma a ciki ya cuccusa miyagun abubuwan da su ne ainihin abin da mustashriquna suka ambata, kamar da za mu zo mu ji da kansa ya faɗa. Na farko sun ce wanda ya fara irin wanda ya fito da wannan manhaji ya fara ɗauka daga makarantar mustashriqun amma bai ɓoye ba shine Jurji Zaidan, bayansa sai shi wannan Ahmad Amin. la'alla in muka zo magana akan madrasar hadathiyun din su waɗannan za mu zo kila har su matsalolin da suka shafi wannan da ban ce komai akai ba, na waye Ibrahim Sakran da makamantansu waɗanda suke liberaliyun, sawa'un na ƙasashen larabawa da Saudiya ne da Egypt ne, Tunis da sauransu, duk za mu tattaɓo ko da dai misalai mu ambata daga cikinsu masu irin wannan. Asali dama makaranta ce da aka samu ta daga gun Turawan, da aka karanci abin da suka zo da shi ake so kuma a kawo shi ƙasashen musulmi. to su Ahmad Amin din su ne da suka iya lafazi mai daɗi, sai su kawo haƙiƙanin results ɗin binciken su waɗancan Turawa, amma kuma da lafazi mai larabci mai daɗi kuma mai taushi yadda ba zai tada hankali ba, amma kuma sakamakon iri ɗaya ne, ko kuma ma wannan sakamakon ya fi wancan muni. yawa domin wancan ya fito kuru-kuru kana karantawa za ka ce kai a'udhu billahi, to amma wannan fa abinda suka faɗa ɗin ne, amma aka faɗo shi da wata sigar da za ta sa ka karɓi nutsuwa, wato da nutsuwa za ka karɓe shi, kuma ƙila ka faɗa cikin kwarin da ba za ka iya fita ba. Allah dai ya tsare. Amma wato yan uwa, musulunci ba dan shi ne gaskiya daga Allah ba, wallahi in kana karanta irin makirce-makirce da kulle-kullen da aka kulla don a lalata cikinsa, babu addinin da za a yi ma wannan ya tsira. Wallahi duk gatan addini a zamanin yanzu, ko yana da wata gwamnati da ta tsaya masa da ake tallata shi da mai, in ya haɗu da wannan sukan, in dai ba na Allah bane sai ya zagwanye, sai ya lalace gaba ɗayansa. Shi yasa wato ku ƙara gaskata musulunci, wallahi gaskiya ne. yawwa wani zai mamaki yadda har sai na rantsuwa akan wannan. yawwa binciken ne da natsuwar da kuma in kaga sharrin da ake kullawa na a nesanta musulmi daga musulunci, wallahi sai kai mamaki. Kuma aka biyo ta 'ya'yan musulmi, abin kuma har yayi nisa sosai ta kowane bangare, a ilmance ilimin addini, kuma abin da ya shafi rayuwa
abin da ya shafi siyasa, abin da ya shafi jin daɗi da sauransu, entertainment da sauransu, fina-finai da makamantansu, kintsin ba na wasa ba ne, sai dai kawai Allah da yake addininsa ne to ya ba shi kariya. Mustapha Sibai mu ƙarasa maganarsa yake cewa